takura mun baka da wani muradi illa ka zo ka ga budurwa ta. Kwantar da hankalinka kamar yadda na ma alƙawari kaga mun ƙara so kofar gidan su. Kuma insha Allah duk yadda zan yi kokari na ga cewa kun gaisa da ita ni ma na huta da wannan tawo. Kaga dai kofar gida kai aka gata. Maliya. Kaga Maliya Allahumma arzuquni. amma ba irin wannan ba. Dan tsaya in kira ma ita ma a waya. Tabba za mu ƙarasa ba ma ka je ka shige mana gida. Hello? Hello baby. Baby na? Ya kake ina fata dai kana lafiya. Wallahi lafiya. Kalau kin ganin ma yanzu haka ina kofar gidanku. Wow, da gaske kake? Da gaske ina son ganin ki. Na zo da bako ne ku gaisa. Okay, to shikenan ina zuwa yanzu na fito daga wanka dama amma ko kwalliya ba zan yi ba bara na fito saboda ni ma ina mugun dokin in ganka. To amma kina ji? Kafin ki fito ina so ki samu wannan turaren mai kamshin nan. Kamar ka san ɗazun nan mom da ta dawo ta tawo min da shi. Rana ba ta dalle. Ko kana so in fito ma da shi ce? Ki dai sako shi ki zo kawai. Okay, ka da 2 minutes ga nan zuwa. Nagode. Kwantar da hankalinka. Insha Allah yanzu nan za ta kaji yawwa. Alaikum salam. Baby? Kai, me haka? Da Allah tashi. Haba. Kai daga zuwa kawai sai ka wani fadi. Wannan kuma ko waye baby? Abokina ne. Kullum zuwa gurina ina ba shi labarin abokinka kuma. Kisan mutum mai jama'a. Wallahi shi ne ce in kawo shi ku gaisa. Abokinka baka ce min. Wannan din? Baby, ina saki je ne? Ai ni gaba ɗayan yankali na ya tashi ne biya zan ganka da irin wa'innan mutane. Cin ga kwantar da Allah ya jibe ka da na ce kai wanka kan ka fito ka zo. Yanzu dai kina ji? Duk ba wannan ba. Ina zaki je ne? To ai ni Cin ga yanzu ku samu ku gaisa da shi kawai sai mu koma. ina yi ni? Ina wuni. Yau baby bari in dan je in dawo. Za ka bani lafiyar shi kalautu? Lafiya kalau waya zan dan daga yanzu zan dawo. To. Ka baby karki ji komai ba kun kin ji? Hello? Yanzu Allah na tuba. Me zaki da wannan mutum? Sha wannan mutumin. Me zaki yi da shi? Ka ji ƙato. Wannan mutumin ke ba kalarsa bace kalle ki fa. Bota kilin bota. Me zaki da wannan mutumin? Mugun barawo ne abokina ne komai yake na sani. Ka ji ƙato. Wannan mutumin ko abin da na faɗa miki wani abu. Assalamu alaikum. Ebi Abokina ka gama? wallahi Allah Ka ji ƙato. ina gaya mata ma sallar asuba ba ta wuce ka kullun jam'i tare da kai bike yi. Ina zuwa. Ka gama aibata na gunta? Habiba abin da na ce mata. Na ce ka gama aibata na gunta? wallahi na ce sallah ba ta wuce ka. Kan balas. Ya za ka dinga yawo da irin wannan? Wa'innan ai ba sa'anninka ba ne. Allah isa kuma wallahi sai ne muku asiri auren ma ba za ku yi ba. Assalamu alaikum masoya masu kallon mu muna muku albishir da mun kawo muku wata sabuwar channel mai suna Dan Fim Ayagi TV. Don kawo muku sababbin shirye-shiryen mu kamar su comedies, series, interview da dai sauransu. Ku dai ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku. Mun gode. Yawwa ba zan gaji da mika godiya a gare ku ba masoyana. Ci gaba da danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukan mu. Mun gode. Mun gode sunana Ummi Adam Sarauniya. Fim Ayagi.